To masu kallon mu sauran mu assalamu alaikum barkamu da wannan lokaci. A yanzu haka dai muna nan wato wannan a babban birnin tarayya Abuja a hotelin da ake kira wato Los Angeles inda ake bikin murnar shekaru 60 na mai baiwa shugaban kasa shawara akan harkokin yaɗa labarai wato Mr. Sunday Dare. Wannan biki ya haɗa al'umma da dama musamman manya-manya daga gwamnoni masu rike da madafun iko a sassa daban-daban na Najeriya. Sun shigo wannan hotel ɗin domin su taya shi murnan bikin cikansa shekaru 61. Abu da duka ilahirin wanda duk wanda ya samu ya halarci wannan taro suna matuƙar jinjina mashi da bangajiya. Ku biyo mu domin ganin yadda wato wannan bikin ya da kaya kuma yadda aka da gudanar da wannan bikin a cikin wannan hotel a babban birnin tarayya Abuja. Sai ga manya-manyan mutane sun fara halarta. Ina ga za ku biyo mu domin ku ga ƙarashin yadda aka. Very much distinguished ladies and gentlemen, we appreciate the turnout, we appreciate very much distinguished ladies and gentlemen, we appreciate the turnout, we appreciate